سنا بدلنا صاحب الفرد كرومنا أي سنا أسل سوء نكي وقونا دغسكيا تكتبو بدوتكينا ميا يدابوا مينا كواندكي سيد سوتيا ليا Aisha Amarya Ango Amadine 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 Bismillah Allah sarki mai duniya kai ne kai al'umar nan fa gaba daya sannan kai amarya ango a duniya sakon nan da sun ka bani yau zan isar shi zaman tare sai da hakuri ko babiyar gurin mu cikin garin ga gida biyar in ta tashi haihuwa ma kai yan biyar an fata na da ran tafi sai ku tuna da ni Allah shi yayo cuta shi yayi magani guri na ana shi ya shi ya san da ni ina san lokaci yana tare da zamani Amadu ka Amarya nan Aisha mun san ta da hakuri ita dai Aisha galada bibiye kullum ita Aisha inda nazo gurin kusa ko barwa na sha an fatan alkari gare ku bika yan uwa Mbaradai na karasa gumba baruwa Mama nazo gurinki memu na babaruwa Patamu yale kulla masita karwa Mama nanzana bariki zandangara gawa Mbaradai na karasa gumba bango Mbaba kasa baba mkulla mbakai buba Mbaba sariki pipa mkireki agaidakai Mbaba zanda katada baitu zanje gawa ga maman amarya hafsat zan gaida ki mu ma dole na mu baitin kin ga sai da ki gashi mun zo bikin diyanki mun war tsake sarki adam ciyama na gaida kai taren nan ba za mu zo ba babu kai kaga kenan ba za ni taba babu kai ido wanda ya zo bikin nan mun gaida shi mai yin hasada gare ku shi zai fushi Aisha Amarya baby ki kula da shi iyayarki tana gidan nan ki kula da ta maman Amina da Yusuf dai kan fita ga anti Husaina ke ma antin kici sai ku yo zaman amana ba a ce ku ci Amadu dan tiya an goye ku ci yan uwa maza da mata na gaida ku bane har zuwa ga yayi na gaida ku abokanai kawai na gaida ku anti har suwa ga momi na gaida ku Abdul nake zana barku na gaida ku Aisha Amarya Ango Amadine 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 Ango Amadine Masoyiya Abiriya ke masoyiya Nana masoyiya Nana masoyiya